Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe, zan nuna muku wani strategy da za ku dinga samun kuɗi a WhatsApp kullum insha Allahu. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan ba ku samu kun yi join ɗin WhatsApp group ɗina ba, ku samu ku yi join saboda a nan nake fara sake update tukunna na sake shi a cikin YouTube ɗina. Kuma idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su ƙaru. Idan kuka taɓa link ɗin da yake description ko comment na farko, zai kawo ku fuska na farko kamar haka. To nan daidai nan wajen ko ku taɓa kan bidiyon shine description, to zai kawo in kuka taɓa link ɗin za ku ga an rubuta ga link ɗin register. Idan kuka taɓa zai kawo ku fuska na farko kamar haka. To daidai nan wajen sai ka saka phone number ɗinka, nan wajen ka saka email ɗinka, nan wajen ka saka passport ɗinka, nan wajen sai ka bar shi haka. Bayan ka gama abu na gaba shine da za ka yi, amma ni already tunda ina da account bari na taɓa login kamar haka. Sai na taɓa login. Okay. To bayan ka gama sa number ka sai ka taɓa next. To bayan ka taɓa next, a daidai nan wajen zai tambaye ka ka sa passport ɗinka. To kana gamawa fuska na farko da zai nuna maka shine daidai nan wajen. Kai daidai nan wajen zai rubuta maka bend withdraw bank card, to sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi zai nuna maka yanda za ka sa account number ɗinka da sauransu. Daidai nan wajen da aka rubuta maka complete new user task, to sai ka taɓa daidai nan wajen. To masha Allah na samu na buɗe da wata number sabuwa. To kai abin da zai nuna maka in ka buɗe fuska na farko shine wannan. To in ya buɗe maka fuska na farko kamar wannan daidai nan wajen, sai ka taɓa gun da aka rubuta complete new user task, to sai ka taɓa shi. To bayan ka taɓa shi, ga shi wannan mun yi sign up an bamu naira 100, to sai mu taɓa daidai nan wajen da aka rubuta mana wannan mu taɓa check in ɗin nan. To nan zai tambaye ka any question you need you fit give am. Kowacce amsa kana so za ka iya ba shi kawai. Bari kawai mu zazzaɓa. Ɗan zazzaɓa kawai. Zazzaɓa. Ga shi nan. To sai ka taɓa submit. Ga shi nan ya ce mana successful. To yanzu abu na gaba da za ka yi, to sai ka taɓa daidai nan wajen alamar hannun nan. Mu taɓa cancel ɗin nan, to kun ga alamar good ko? To shi ma wannan sai mu kuma taɓa shi. Bayan mun taɓa wannan, to ga shi zai ɗan yi counting. Bayan ya gama counting ɗin nan za mu taɓa next. Ya gama ƙirge kenan. Ga shi nan ma yana yin ƙirge, yana yin bayani akan abun ne. Za ka iya kuma tsayawa ka karanta domin ka fahimta sosai. Haka kuma taɓa next. Ga shi yana yin ƙirge nan ma. Idan ba ku yi like ba, ku samu ku yi like domin wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Nan suna magana ne akan website ɗin, sai mu kuma taɓa next. Ga shi nan yana yin loading. Ga shi ma sun ce mana successful. Ga shi ma yayi, to sai mu kuma taɓa gun na ɗazu. Ga shi ma yayi, to sai mu ga shi ya mana good. Nan to ga daidai ga gun da za ka dinga samun kuɗin nan duk bayan awanni. Haka suka ce WhatsApp online 15 minutes. Suka ce in dai har ka tsaya akan online kamar ka buɗe datan ka bar shi har zuwa 15 minutes ko TikTok ma kaɗai ai muna fin 15 minutes balantana ma wannan balantana WhatsApp. To kamar ya zamanto kana online har zuwa minti kamar 15, to za ka samu 200 nan. To kana kaiwa wannan lokacin za ka yi receive ɗin shi. Amma kafin ka karɓa wannan dole sai ka taɓa daidai nan wajen check ɗin nan. Bayan ka taɓa check ga wani alamar hannu yana nuna maka login to WhatsApp, to sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi sai ka taɓa wannan. Bayan ka taɓa wannan to sai ka taɓa wannan ɗinka. Sai ka sa number ɗinka. To bayan ka gama saka number ka, to sai ka taɓa get code daidai nan wajen ɗin nan. Sai ka taɓa alamar get code. Bayan ka taɓa get code ɗin nan ga wajen nan da na zagaye muku shi, to sai ka kwafa wannan nambobin. Bayan ka kwafa wannan nambobin, to sai ka fita.
sai ka fita ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bari mu nemo WhatsApp ɗinmu kamar haka. Bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Okay sorry. Ga wannan ɗan alaman layukan nan guda uku to sai mu taɓa shi. To bayan mun taɓa shi ga shi nan link device ɗin nan to sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi ga daidai nan gunda aka rubuta mana link a device sai mu kuma taɓa shi. Sai mu kuma taɓa use mobile data. To sai mu saka finger ɗinmu. Bayan mun taɓa sai mu taɓa use login info. To ga shi nan daidai nan wajen zai buƙaci ka kwafo wannan abun nan, wannan code ɗin, wannan code ɗin zai buƙaci ka kwafo shi. To ga shi sun taɓa mana X, sun ce mu sa X. To sai mu sa X kamar haka. Bayan mun sa X sai mu sa 1. Sai shi ma mu saka 1 shi ma kamar haka. Sai mu sa SG. Bayan mun sa SG sai mu sa 9011. To bayan mun gama to okay. Suka ce check the number is correct. Abin da ya sa kuka ga ya nuna mana wannan saboda ban buɗe number ɗin da ita a WhatsApp bane. Shi ya sa kuka ga ya nuna mana wannan kalman. To amma dai ku dai kuna yin wannan to shikenan insha Allahu zai nuna muku kamar kuyi submit. To bayan kun yi complete daidai nan wajen za ku ga zai baku zaɓi za ku sa mai suna ne ko kuma ba za ku sa mai suna ba. Idan ba ku sa mai suna ba za ku gani 1, the first one dai a daidai nan wajen za ku gan shi. To bayan kun gama wannan abin da za ku yi na gaba sai ku koma cikin nan wajen. Inda za ku tabbata da yayi to sai ku zo daidai nan wajen ɗin nan active ɗin nan. Bayan ka zo sai ka taɓa continue online business. Bayan kun taɓa okay ba nan ba daidai nan wajen ɗin nan. Sai ka taɓa nan wajen ɗin nan. Bayan ka taɓa nan in dai har ka tabbatar da ka yi wancan daidai yanda na nuna muku to daidai nan ma za ka ga ya daina nuna maka wannan alamar login in ɗin to WhatsApp ɗin nan. Za ka ga ya nuna maka online. Kana kan online kenan. To abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo daidai nan wajen. Okay. Sai ka zo daidai nan wajen. Sai ka zo ka karɓa wannan reward ɗin naka shi ma. Bayan ka karɓa wannan reward ɗinka idan ka yi minti 15 da buɗe shi sai wannan shi ma ka zo ka karɓa reward ɗinka. Bayan ka karɓa reward ɗinka sai in ka gayyato mutum ɗaya shi ma sai ka karɓa wannan shi ma. Wannan idan ka yi invite one friend kamar yanzu ka gayyato mutum ɗaya yayi withdraw to shi ma za ka karɓa wannan ɗin nan. To yanzu abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo continue online business. Mu ga jadawalin abin da za su bamu. Kun ga suka ce number 1 idan muka yi 24 hours za su bamu naira 100. In muka yi 48 hours za su bamu naira 100 shi ma har zuwa 240 hours. Ga shi nan to har zuwa 240 hours da za mu yi. To bayan mun gama wannan shi ma duk in lokacin awan ya yi daidai nan wajen zai nuna maka alaman ka karɓa. To bayan ka karɓa to shikenan. To kun ga wa'annan duk mutanen da suke cire kuɗinsu ne a daidai nan wajen idan kun lura. To abu na gaba da za ku yi shine harkar invite. Ta harkar invite an fi samun kuɗi to sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku invite ɗin nan. Kun ga suka ce invite friend to join. In dai har ka gayyato mutum ɗaya ka ga za su baka naira 3000. Imagine wani website ne za su baku naira 3000 daga gayyato mutane guda ɗaya illa in ban da wannan website ɗin kuma free. In dai har yayi abin da ya kamata to za su baku naira wannan 3000 ɗin successful. Abin da za ku yi kawai za ku yi copy ɗin wannan link ɗin ne. Bayan kun yi copy ɗin wannan link ɗin to shikenan za su baku wannan kuɗin. Amma kafin su baku bari mu duba mu ga tsarikansu. Okay. A daidai nan wajen abin da ya sa ba za ku gani ba bari na login ɗin shi da asalin account ɗina da zan nuna muku yanda za ku bi fahimta. Yauwa to sai mu taɓa daidai nan wajen. Wannan na dawo da asalin account ɗina ne. To bayan mun taɓa daidai nan wajen ga jadawalin duk mutanen da in ka gayyato za su baka.
in dai har sai mutum ya cika duka wannan sharuɗan ne in kai calculating shi za ka ga sun baka wannan kuɗin. Kaga suka ce ka gayyato mutum ɗaya in yayi 24 hours bai rufe datan shi ba za su baka ne ɗan 600 naira. In ya kuma yin 48 hour za su baka 600, 72 hour za su baka 600, 96 hour za su baka 600 shima, 128 hour za su baka 600, 144 hour za su baka 400, 168 hour shima za su baka 400. To a jadawalin daidai nan wajen duk za ka ga mutanen da suka yi in dai har mutum ya yi daidai to za ku ga alamar login in ɗin nan alamar yana kan WhatsApp. Kun ga wannan suka ce online. To wannan yana yin 24 hours zan zo na karɓa reward ɗina. To in kun lura daga nan ƙarshe wannan da number na ne ma na yi wannan ɗin nan to har na karɓa reward ɗina 600. Kun ga suka ce login ya yi good 24 hours na karɓe shi shima ya yi good. Shima wannan gashi nan ya riga lokacin ya kai 24 hours to na riga na zo na karɓi kayana gashi yana kan online. To kowa ya matsu a ce yanda za a cire kuɗi ko kwantar da hankalinku za a nuna muku in sha Allah. A daidai nan wajen za ku ga mutanen da suka yi login da WhatsApp ɗinsu. A daidai nan wajen za ku ga mutanen da suka yi amfani da na Facebook amma gaskiya wannan ko ni ban yi amfani da shi ba za ka iya barin shi nothing ne. Wannan nan wajen commission ɗinka za ka ga nawa ka samu gabaki ɗaya. To abu na gaba da za ka yi to daman nan wajen na riga na nuna shi copy ne za ka yi wa mutanenka sharing ɗin link ɗinka domin su ma su ƙaru. Ko da ba ka yi invite ba za ka iya samun kuɗi da wannan website ɗin amma dai hanyar da aka fi samun kuɗi shine ka yi inviting ɗin an fi samun kuɗi. To daidai nan wajen gashi nan ga gun da suka ce invite, withdraw za ka gan shi a nan wajen receive dukansu a nan wajen za ka gan su. To sai mu taɓa bayan mun taɓa sai mu taɓa daidai nan wajen withdraw kamar haka. Bayan mun taɓa withdraw kamar haka to gashi nan suka ce za mu iya yin withdraw amma kafin mu yi withdraw dole sai mun saita bank account ɗinmu. To sai mu zo daidai nan wajen mu saita gashi nan in kai zai nuna maka ka saka sunanka da komai da komanka gashi nan name Safiyanu Ibrahim, bank account gashi nan 070, bank name Opay. To bayan ka gama sai ka taɓa account bond ɗin nan sai ka taɓa daidai nan wajen. To bayan ka taɓa abin da za ka yi gashi nan minimum withdraw dai gashi nan abin da za su cire minimum withdraw is 1000 naira. Za su cire 10% shine charge ɗinsu. To mu za mu cire gabaki ɗayan kuɗinmu ne gashi nan minimum withdraw amount kaga gashi nan sun ce mana naira 1000. Ga abin da za mu iya cirewa daga kan 1000 har izuwa 10011 kun ga abin da za mu iya cirewa kenan. Na manta na ce muku har zuwa 11,000, 100 kai da goma wannan ne 11,000, wannan 33,000, wannan 55,000. To gashi nan in muka taɓa wannan kamar haka ga abin da za a tura mana ga abin da yake cikin balance ɗinmu to sai mu taɓa submit kamar haka. To gashi nan mun yi withdraw ɗin shi nan da ɗan zuwa ƙanƙanin lokaci to in sha Allahu zai je. In ya riga ya je zan zo na ci gaba da muku bidiyon na nuna muku ya riga ya sauka na nuna muku receipt ɗin. To sai mu taɓa sai mu ɗan jira su kaɗan. To nan wajen za ka iya yin follow ɗinsu domin ka ga bayanai akan abubuwan shi ma sosai. Yanzu to bari mu fita mu shiga cikin Opay ɗinmu ko an riga an turo mana wannan kuɗin. Bari mu yi minimizing. To ga Opay ɗinmu nan to sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi sai mu sa pin ɗinmu. To bayan mun shigo cikin Opay ɗinmu gashi nan mun riga mun karɓa naira 1,000 da naira 600. Dama ina da wani abu a cikin account ɗina ɗin. Ƙarfe 7:02. To kun gani duka bai ɗau ma minti ɗaya ba. Kun ga wannan mugun hanyar samun kuɗi ne. Dan Allah ina son a min sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su ƙaru yanda ku ma za ku ƙaru. To haka su ma nake son dan Allah ku yi ƙoƙari su ƙaru dan Allah. Wannan bidiyon ina son ya fi kowanne sharing da like da
comment da Allah. Allah sa mu dace. Duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku danna mishi like saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu da kuka yi.